arewa wace jiha za mu ɗauka? Amma a ce wai bata iya cin 20% na Waec ba. Amma da ike kunya a ida take da mun shafa wa idan mu toka kenan sai mu fito Najeriya kuma muna ɗaga kanmu. A irin wannan yanayi ne kuke ganin cewa idan an raba Najeriya za mu iya zama lafiya? A irin wannan yanayi in aka raba Najeriya aka ce an kyale mu mai muke tsammani ne? Wallahi mu tashi fa, mu farka fa. A ce ilimi ya zama shiririta, ka gaya mun wace ƙasa ce a duniya, ka kawo mun guda ɗaya ƙasar da ta ci gaba a duniya babu ilimi, kawo mun guda ɗaya. Duk duniya ƙasar da kaga ta ci gaba, da me ta ci gaba? Da ilimi. Kuna cewa kuna yaƙi da Boko Haram, to idan ba ku yi yaƙi da faɗuwar jarabawa ba, Boko Haram ba za ta taɓa ƙarewa ba. Idan ba ku yi yaƙi da lalata ilimi ba, Boko Haram ba ta taɓa ƙarewa ba. Kidnapping, wato ka lura da abin mana, ka lura da kyau abin da nake gaya maka. An samu masu bindiga suna cewa Boko Haram su ba su yadda a yi boko ba. An samu masu bindiga suna zuwa makaranta su kwashe yaran da suke karatu. Sannan kuma aka zo aka samu wani yanayi da 'ya'yanmu za su rubuta jarabawa su je su zauna ba su san abin da za su rubuta ba. To me yake faruwa kenan? Ana so a destroying ɗinmu totally. Ana so a defeating ɗinmu ko ta ina. Amma mai hankali ne zai gano cewa ba ƙaramin bala'i ne ya sauka a cikinmu ba in aka ce jihar Kano kashi 10 ne suka ci, kashi nawa ne? Kashi 10 suka ci jarabawa a Waec. Kashi 90 duk sun faɗi. Wannan ya kai a sa state of emergency. Ya kai a ce an yi taron gaggawa maza-maza daga fitowar result ɗin. Mu ji gwamnan jihar Kano ya kira duk masu ruwa da tsaki ya ce wani irin bala'i ne ya saukan mana a Kano. Amma ina wannan ba matsala bace a wajen mutanen Arewa. Faɗuwar jarabawa ba matsala bace a wajen 'yan Najeriya. Jamb ɗin nan da aka yi, result ɗin da aka fitar a Jamb ɗin nan, wallahi ya kai a ce mu ji majalisa ta ɗau zafi. Ana ta maganan cewa me yasa za a ce ƙasar nan Jamb ya lalace haka? Me ya faru? Ya kamata a yi wani abu akan ilimi. Amma tun yaushe muke magana akan policy of education ɗinmu ma a yi review ɗin shi, akwai matsala. Ina suna ganin shi wannan liman ɗin komai sai ya yi magana a ba komai ba. Ai ba na magana akan tsadar sadaki da arahi. Allah ya sa mu dace. Na'am.